Assalamu alaikum ‘yan uwa, ina fatan kowa ya wuni lafiya, ya watan Ramadana, ya ƙoƙari to. Kafin mu shiga cikin wannan shiri ina son kowa ya je danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa saboda koyaushe muka ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu kana hawa za ka gansu. To, taken wannan darasi shine daren farko. To, ana maganar daren farko ana magana ne kan ma'aurata wato ango da amarya. Wannan shiri naku ne. To, ba wai ana maganar daren farko kawai za ka je ka siyo kaza ba ne. Kana hanzari. Kun san ango? Kana hanzari kai za ka zo ka wasa rodinka ka kankare tsatsa. A'a, wane irin wannan ne kawai mutane sai ka ga wai mutum daga ya zo an ɗan ci kaza, an ɗaura lafalfili kawai a zo ana wani wannan. A'a, bai kamata a ce an fara da haka ba. Abin da ya kamace shi ya ku a matsayin ku na ma'aurata musamman sabon aure akwai abin da turawa suke kiranshi romancing. To, in ana romancing ɗinnan soyayya ta fi tafiya daidai. To, dai da za ka ga kamar misali 'yan mata na da ba wayewar kai idan aka zo abu sai ka ga suna wani jin kunya ko suna jin tsoro saboda an basu cewa ai abun nan da zafi waye da waye. Duk da dai na san 'yan matan yanzu ba haka kuke ba. Na san an samu canji a yanzu. Ƙwarai ko yanzu an waye saboda 'yan matan da za ka ga wai amarya ta shiga ɗaki ango yana ƙoƙarin ya ba ta kaza a baki tana jin kunya tana wannan. Yanzu na san su kansu ba amma angwayen yanzu ba. Su kansu amaren yanzu su ma suna hanzari suna Allah Allah daren farko ta haɗa. To, in ta haɗa ba wai za ku zo kuyi abu bane kuyi rushing sai ka ce wasu awakai ko jakuna. Haba, ya kamata kuyi abun ku normally inda mutane za su yi abunsu gwanin sha'awa. Kun je kun ci kaza, kun ɗaura lafalfalinku to aka dawo. To akwai 'yan wasanni irin da ake kira na auratayya wato romancing. So, a lokacin da aka zo romancing kakki tunanin a'a shi kaɗai ne zai shiga cikin ki ya shashsha ciki yayi waye waye ke ba wai za ki tsaya bane sai ka ce wata ƙungiya. A'a, lokacin da yake shan ki ya fara shan bakin ki yana shashshafa jikinki to ke kuma a lokacin za ki sa hannunki ki lalumo kindir ɗinsa. Ki riƙe shi ƙaraf kina ɗan sama da hannunki kina ƙasa da shi. Nan za ki ga ya rikice. Gaba ɗaya shi ma ya fara shiga wato sauƙi na soyayya yana son ai abun. A lokacin da yake wasa da jikinki ki tabbatar da kin riƙe kindirin nan. Kina ta wasa da shi saboda kuna ba ma junanku shauƙi duka. To kin ga abin zai fi armashi. Kai ma ango ka ga abin zai fi armashi. To kuna haka kai bari in taƙaita muku ma saboda daɗi ba za ku san lokacin da za ku ma kanku tsirara ba. Saboda kowa yana son ya taɓa weak point ɗin wani abin da zai ƙara ma wannan ɗan uwansa sha'awa. So ai ba daga nan bane shi ke nan. So akwai mazan da su wai ka ga wai sun saba wai mutum wai da matar shi ka ce za ka tsaya kai fingering ɗin ta. A'a, Alhaji ka kafa kanka, ka sa harshenka ka sa bakinka. Ka tsotse gurin nan yanda ya kamata. Ka tsotse shi saboda idan ka sa baki ya fi armashi. Duk sha'awanta na duniya zai tashi. To kuma ka ga dama kafin ku kai ga main abun ana son kowa sha'awar shi ta tashi. Ka bi ka shashsha shi ka sha shi yanda ya kamata sai ka ji tana gurnani ma tukunna. Kai tayi ka ba ta nishaɗi. So idan ka yi sai ka ɓata kan kindir ɗinka. Ita ma ta mata shan alawa ta mata. Ku tsotse juna yanda ya kamata. To, kun ga soyayya tana tafiya yanda ake so ke nan. Wallahi 'yar uwa na taƙaice miki inda kin iya tsotsan kan kindir yanda ya kamata. Za ki ji yana mammaƙalewa yanda kika san wanda shokin ya kama sa. Yana mammaƙalewa yana sassandarewa. Wani ma za ki ji yana gurnani. Ya danganta daga gogewarki. Ya kamata dai a ce ki kasance wayayya saboda wannan ango ne mallakan kanki. Kimai yanda zai ji daɗi saboda Allah ya ba ki lada yanda ya kamata. Kuyi soyayya tsakaninku amarya da ango ne ba ni ku bakku. To, a nan ne idan kika mai yanda ya kamata ango zai gane hanzarin da yake da ba hanzari yake ba. A lokacin da ke mai wannan abun ne zai fi ƙosawa yayi hanzarin da kyau
saboda ya samu ya cimma wurin nan. Ke kuma za ki ci gaba da wannan tsotse-tsotse. Ki tsotse shi tas yanda ya kamata. Saboda a wannan daren ne za ki gina soyayyarki wanda zai sa a'a washe gari idan ya fita wallahi duk macen da ya gani ba zai yi sha'awa ba. Saboda kin ba shi soyayya yanda yake so. Yana da kwanciyar hankali a kanki, yana da confidence cewa eh lalle yana da mata wacce ta iya soyayya. So a lokacin da ango hanzari ya kai hanzari ya gama hanzarcewa wallahi za ki ji yana gurnani. Yana gurnani ji ba zaki ba. Me yasa? Daɗi ya zamto haka. Amma na san da nake bayanin nan matanmu na Hausawa zai wuya da yawan ku iya saboda kunya ko kuma wani idea naku na daban. Wallahi bari in faɗa muku soyayya ba kunya ba waye ba wannan. Ki zamto wayayya ki ba mijinki soyayya yanda ya kamata. To a lokacin da kika san kin kai gogon kin matuƙar sha'awar shi ta gama tashi. To a lokacin ne za ki zo kuma ki ba shi asalin kanki. Kada wai ki to in ana magana asalin kanki ki tunanin wai a'a za ki kwanta ne ya hau ki kawai har sai ya gama abin da zai gama ya tashi. A'a, kuyi abunku turn by turn. Ka shiga amaryarka yanda ya kamata. Ka yi in ka ɗan gaji haka ka dawo ka kwanta ta hau kanka. Ke kuma daman ya kamata a ce kin koyi salo kala kala na kwanciya. Idan an yi wannan style ɗin ki wannan style. Ki ba shi style wanda ko ya duba ma a Google hala bai taɓa ganin irin shi ba. Ki kasance gogaggiya wayayyiya saboda menene za ki gina mai soyayya ne ta nan yanda. Kun san mazajen mu na yanzu wallahi wani sabon aure ne wai gogo in ya fita ya ga wata wai ɗan wata mai ɗan ɗuwawu haka yana binta da kallo. Kuma alhali fa ga mata ya bari. Hala ma ko watanni ba a yi da auren ba. To wallahi tallahi idan kika iya soyayya ba wacce zai gani a waje wai ya bita da kallo ko menene. Saboda tsakanin Allah kina ba shi duk abin da yake so. To haka za ku yi abunku. Idan kika mai wannan style ɗin ki mai wannan style ɗin. Idan yayi tuƙa ki tuƙa ya gaji ke ma ki zo ki hau motar ki ja akalar driving ɗin. To haka ake so. Ina fata za ku yi amfani da wannan shawara saboda ni ana yi ina jin daɗi ana bari ina jin haushi. Ni dai inda ina raye baran bari masoya su sha kunya ba. Sai mun haɗa a shirinmu na gaba. Don Allah kar ku manta ku danna subscribing kuma ku ce alamar ƙararrawa ku danna ta saboda ko da yaushe muka ɗaura shirye-shiryen mu ƙayatattu za ku dinga ganin su.